Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, gare ku ina muku fatan alkhairi, sannan a daidai wannan rana, a daidai wannan lokaci, sannan kuma ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Ɗan uwa, wace irin bukata kake da ita? Ɗan uwa, me kake bukata a wannan duniya? Shin kana buƙatar Allah ya azurta ka ne? Ko kuma buƙatunka sun shafi neman aiki ko bincike akan wani abin da ya shafi rayuwanka ko ɓangaren kasuwanka da sauransu? To muna gabatar da ayyuka daban-daban da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ana samun biyan buƙata yankan wuƙa da izinin Allah. Za ka sha mamaki akan yin ayyuka a tare da mu da izinin Allah, musamman mutanen mu na ƙasashe da dama wanda muke gabatar musu da aiki, kamar mutanen Kamaru, Togo, Najeriya, Liberia, kamar irin su Tanzania, Niger, Kamaru, Burkina Faso, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. To ina mana fatan alkhairi. Wannan shine bidiyon mu insha Allah wanda muke ƙara kira ga mutane domin ayyukanmu da sauransu da waɗanda muka gabatarwa da ayyuka. Don Allah ina ƙoƙari kuma ina ƙara roƙo kuma ina ƙara faɗakar da mu cewa yin shiya da kuma yi mana subscribing da kuma yi mana liking shi ke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa